ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sanarwar sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa shafinmu na Salula TV. Idan har kai sabon zuwa ne, muna mai roƙonka ka yi subscribing sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake bidiyoyinmu. Mun gode. To a yau dai ba tare da wani ɓaci lokaci ba, a gurguje za mu yi muku wani ɗan taƙaitaccen bayani ne a game da yadda za ku canja wallpaper na WhatsApp ɗinku. Saboda mutane da yawa suna aiko mana tambayoyi a game da suna gani da yawa suna amfani da different wallpaper, so amma kuma su ba su san yadda za su canja ba, wanda kuma abu ne mai sauƙi. Da farko kawai abin da ake buƙata, shin ita wallpaper ɗin ma kanta menene ita? So za ka shigo, misali nan ne WhatsApp ɗinka, in ka shigo shi za ka ɗauki chatting ɗin da kake so a nan, ga sunan misali mu ɗau na farkon nan. So wannan background ɗin da kuke gani na baya, wannan background ɗin shi ne ake kira da wallpaper. So background ɗin nan kun gan shi da ya fari tas ne a haka, babu komai a ciki. So idan kana so ka canja shi ya koma wani kala, ko ka ɗora fotonka ko masoyiyarka ko masoyinki, ko kuma dai wani haka foto na wani flower ko wani abu da ya burge ka ko ya burge ki, za a fito ne a danna wannan wannan menu icon ɗin, wannan ga su nan guda uku, sai a clickin a kai. In kai clickin ya buɗe, ga nan setting, ga setting nan. Yawa, za a clickin a kan setting. So idan setting ya buɗe, wannan na biyu ɗin nan chat, gashi na an rubuta team wallpaper and chat history, sai kai clickin a kai koki. Yawa, idan ya buɗe, gashi wannan na biyu ɗin wallpaper, gashi wallpaper na ƙasan team, sai a shiga wallpaper. Idan ka shiga wallpaper, so idan already kana da foton da zaka ɗora a gallery naka, sai kai selecting gallery. Idan gallery naka ya buɗe, sai ka shiga folder da kake so ka saka foton. Misali mu shiga all photos, ina so na saka wannan na farkon as my wallpaper, aka clickin. Idan kai clickin ya buɗe, kawai zaka danna set nan ne, ga nan set. In kuka zo ƙasa, ga nan set. So idan aka danna set, so kun gani wallpaper set yanzu ya riga ya hau kenan. So bari mu je mu duba, tunda ɗazu mun duba mun ga background ɗin fari ne. So yanzu bari mu ga me zai bamu. So in aka buɗe, yawa kun gani ya koma, gashi nan foton nan da zaɓa an ɗora, gashi yanzu shine as my wallpaper. So haka idan ma foto ne kake da shi wanda zaka ɗora, naka ko naki ko na saurayinki ko na budurwarka, to hakan ɗin dai za a yi duka ɗaya ne. Wannan kenan. So muna masu ƙara jaddada muku, in har kai sabon zuwa ne, ka yi subscribing domin samun dukkan bidiyoyinmu a duk lokacin da muka cire su. Mun gode.